Ku zo mu je TV. Da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora aiki za ku gani. Yawwa kai yan wada bakan arziki sannan ku ina wuni ina gajiya ya kuke ai wallahi na tafiya ai labari aka bani daga shan dan dimi ina so ka san sallah ta kusa to kuma gahi ina so in si shanuwa ta layya to amma hi sai ki so in tambaya ba tambayi baya bata saboda ka san sallah ta kusa haka ne ina so in si akuya wani abun ba akuya ba kasan yanzu ba yanka akuya he mi hali ta nake so in siya sai nake so in tambaya me hannu kuma ga da sauƙin kai nake so kuma ku tantan da Allah in je gurin in samu siya waye wannan ina dillalin shanin nan Ashura na gindin kukan nan yana gindin kuka to in ka je zai raka ka hagun ba fulatan kana ji in zaka je gun Ashura yawa idan ka bi hanyar nan ka kwana na'am kargai kwana san hanyar nan kana tafiya zaka ji kuka ta kira to za ka shi a gindin kuka to ina nufin kana zuwa gindin kuka in ya gano ka ya ga shigar ka okay ya ga wannan abar wannan lifayar zai gano ka ya san da kudi nagode dan mana na biyo ta mana ko fara to je kaje to nagode madalla dai kana ta bacci haka wa alaikum salam ya kake lafiya lau ya jin dadi ya garin alhamdulillah ai tambaya na hore ta to saboda na san kai dan area nan ne kuma lungun nan da ka sani ita ana ganka na anan a zaune malam tambaya na buyi ma to Allah ka san sallah ta kun zuwa haka yake kuma kana ta nan kai dillali ne dillali ne yabba kuma ka san sallah ta kun zuwa haka yake dan naji an ce akwai bulati a nan gurin ta za ka ce dai ka zo siyan saniya ta sallah kenan kwarai ma kwarai fa to ai ni ina ga ƙauyen nan duk girman ƙauyen nan in dai ba ili ba in dai ba ili dan fulani ba ina ga babu wanda zaka je gurin ka samu kushashen sa da layya ya ai dai masha ili dan fulani ne kadai a ƙauyen nan yake da shanaye garke wanda zai siyan ma da ragunan layya yanzu ka san me nake so da kai abokina na'am zan kwatanta ma wajen iyo dan kai hakuna akwai wata bukka yawwa za ka gan hi ga baki ɗaya hima a rame ki kai baki ɗaya nama bai gaba isa shi ba za ka gan a zaune to yawwa in kana zuwa ka ce so kake a siyan ma da sa na layya nagode yawwa masha Allah yawwa nagode fa masha Allah yawwa masha Allah yawwa huda lafiya yawwa Allah taimaka wannan da gani ba kauye alquran da gani ba kauye Allah hada ka da herin ilu dama ilu kai gida ma zan tafi ko kuma bari dai mu ga ƙarshen masifan nan Aradu in dai Allah ya haɗa ni da ka wallahi ran ci gora uban Aradu zai ci uban shi ta ni zai aikata ma haka duka shanu na duka ko daya bai rage ba ko daya Aradu Allah haɗa ni da kado Salamu alaikum. Ana sanu. Yawa sanu. Kana lafiya? Lafiya kalau. Dagan karton jimami. Wallahi rayuwar duniya ne. Wato amun kutancin nan gurin. To ina so in sayi shanuwa. To shanuwa kace so? Ato nake so. Ato jigage mai nama. Kafin tallata kun zuwa. A sallah ta zo za ku yi layya kenan. Kwarai ko za mu yi layya hisa ka kwatunta mun gurin ka. To shi kenan baka da matsala za ka samu ka zo da wannan dattawan guda biyu wanne kenan wannan na jikin takardar mutumi biyun na zo da su amma ka ɗan nifa to ai ba komai za a tsira za su yi amfani tun da ka zo da kuɗin ka kai ka gansu nan dimi guda baka da matsala ka san akwai yan sa ido a area tamu mu dan zagaya ta bayan bukka sai nan gurin kenan mu dan zagaya masha Allah sai ka bani su yawa Allah sarki ne ka samu karka da mu ka gama samun sa ƙato da sheshe a tuni ki so na ji dadin kudin ka fa yanzu ka san menene zai ka jira ne a nan
zan je in gaya wa uwar gida yanda za a yi ka gane in na gaya mata na bata darhamin ka aji yanzu an na kenan ka jira na anan za a kawo ma sadu to yanzu zan turo yaro na zai turo ma shi madalla yawwa kar ka damu amma baka so Allah ka jira ni ba ka da masala to ba ki da masala masha Allah yanzu kaga komai ya wadata Allah dan je in samu katar sannan in an kawo mishi in je in yanka gidana uwa ta kaci mama ne baba ka har ma makota ma gaba ɗaya samu hai dan albarka kenan to wallahi wallahi ina zuwa gari zan bari gari zan bari ilu ne ai ta samu banza ta samu ilu a radin Allah an kaga ilu zai irin wanda tafiya to ya shushe wani banza ta samu ilu a da lafiya haɗu da wanda zai ci ubanka a hanya insha Allah Allah garin da zafi yayi dakata ni ne dan da Allah baka da Allah ba ga wani dan dogo fulani ba bola da ni menene ba fulatani ya ma ka haɗo bola da ni nan gurin muka haɗa shi a nan gurin na ba shi daurin kuɗi guda uku na tuko a jihu kuɗi yi wallahi zai kama sanuwa saboda sallah shanu kaji kaɗo shanu ya yake dogo za ka yi dogo kada a ce ilu yanzu na ga ilu ya hau mota ya tafi ya yi tafiya ba zai dawo ba ya tafi kaɗo wawa ilu mashushi ne a radin Allah kai ani jiran dawo wannan mahaukacin da ke a tun da ya ce ili ke nema san cewa akwai tabarda alkuran akwai rikici a ƙauyen kuma na san da gani daga Kano yanzu in ba daga Kano ba dai to dan wai dan jiga wannan ka zo neman ilu tun da safe nake anan saboda kallon drama nake anan saboda drama Allah ya sa ile ya ma jagon da ubanka na rufe girman annabi wallahi da lahi baka sallallahu alaihi wasallam dauri goma dauri uku dima ban gane dauri uku dauri uku dima to ai ka ga baki da dauri uku ka haƙe mun wuya kuma kana kira ni dauri uku dima kaga abokina mota ta na tsaya na zo saboda kawo asiri layya kallon annabi ya ce kai layya saboda samu ladiya wani wannan na ji kana kira da dauri uku wai dauri guda uku na me yan dubu ɗari haku uku hey da ba sama ilu san 300 ka higo siya ƙauyen nan kuma da ilu wallahi ba sai kana nayi ba ni na haɗa ka to yanzu me nufin ka wallahi sai ka nemi yi ko a biyan 300 na da kima da ko kuma ana da da abubu da kai ne kai tun da safe nake jira na saboda domin na ga jarfar da za a hadu tun da safe nake tsaya nan nake jiran ka tun da safe nake zaune anan dan uwarka kuma ni zaka zo mafal'i da cin kuɗi ni da hen duka na ce don uwarka